بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين مالك يوم الدين. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه، والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد المصطفى المختار وعلى آله وصحبه أجمعين. ما سجرما malamai na wannan makaranta, masu girma shugabannin wannan ƙungiya mai albarka ta ƙungiyar ɗalibai musulmi ta Najeriya, 'yan uwana ɗalibai da suke a wannan ɗakin taro mai albarka, ina mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ƙara godiya ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai don nufi haɗuwanmu a wannan yammaci mai albarka na Talata, wanda shi ne daidai da 13 ga watan Jumada Ula, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda shi ne daidai da 6 ga watan 12 shekara ta 2022 miladiya, a wannan makaranta ta Kaduna Polytechnic, domin tunatar da junanmu batutuwa waɗanda suka shafi addininmu da rayuwarmu da ci gabanmu baki ɗaya. Ina roƙon Allah maɗaukakin sarki da ya mana jagoranci a wannan zama, ya bani ikon furta abin da yake na daidai, ya sa mu amfana da ni da ku baki ɗaya, ya ba mu tarayya a cikin lada. Zan fara da godiya da kuma jinjina ga wannan shugabanci na wannan ɓangare na ƙungiyar MSS saboda wannan ƙoƙari da suke yi har kullum na wayar da kan al'umma, musamman ɗalibai matasa da suke karatu a manyan makarantu da kwalejoji da jami'o'i. Hakika wannan abun a yaba ne, kuma abun a yi musu jinjina, a kuma musu dukkanin fatan alkhairi. Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi, ya azurta su da ikhlasi a cikin ayyukan, ya kuma zama musu jagora, ya karba daga gare su. Kamar yadda sanarwa ta gabata, maudu'in da za a tattauna a kai shine rayuwar mace musulma ɗaliba da take karatu a manyan makarantu, jami'o'i, kwalejoji da sauran makamanta haka. Kafin mu shiga cikin wannan magana kai tsaye, ya zama lallai tun da yake mu musulmai ne kuma mun yi imani addinin musulunci addini ne da yake da tsari kuma ya shiga rayuwar ɗan adam ta kowane fannin. Mu yi mawa zaman namu matashiya da shi karan kansa menene yake kawo mutane zuwa ga irin waɗannan wurare. Neman ilimi. Addinin musulunci addini ne da ya bada kulawa ta musamman akan abin da ya shafi neman ilimi. Allah madaukakin sarki da ya halicci ɗan adam ya samar da shi a karo na farko, bai sanar da shi komai ba, domin ɗan adam ana haifarsa ne ya zo duniya ba tare da ya san komai ba, sai Allah ya ba shi hanyoyin da zai san abubuwa ɗin da zai rayu da su a kan shi. Allah ya azurta shi da ji, ya azurta shi da gani, ya azurta shi da motsi da zai yi da kai kawo, sannan ya azurta shi da hankali, ya azurta shi da zuciya da za ta karɓi saƙon. Allah madaukakin sarki ya faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Allah ya fitar da ɗan adam daga cikin mahaifiyarsa ba tare da ya san komai ba, sai ya ba shi hanyoyin da zai bi domin ya san waɗannan abubuwa ɗin da ya kamata ya sani. Waɗannan abubuwa su ne suke zamantowa ilimi a cikin rayuwar ɗan adam. Ilimi kuma baya samuwa sai da karatu.
shi sa addinin musulunci tun a karan farko dan a nuna mana irin muhimmancin da karatu yake da shi a rayuwar dan adam ya zamanto sakon farko da aka yi wa annabin rahama wahayi da shi shine ka karanta iqra bismi rabbikal ladhi khalaq خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم wannan shine abun farko da Allah madaukakin sarki ya aiko shi ga manzo sallallahu alaihi wasallam sannan kuma sako na farko da ya fara sauka a cikin alqur'ani malamai suka ce a cikin wannan akwai babban darasi da nuni ga dan adam domin ya san cewa karatu shine jagoran rayuwarsa shi sa Allah madaukakin sarki da ya umarni a yi karatun waɗanda suka dage suka yi karatun har suka kai matakin da za a ce musu malamai Allah madaukakin sarki ya yabe su ya ba su wani matsayi na musamman qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun shin kuna tsammanin waɗanda suka sani da waɗanda ba su sani ba za su zamanto daidai domin a nuna mana cewa waɗanda suka sani ɗin nan su ne suke da zarra a cikin al'umma Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka darajar ma'abota ilimi yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat Allah yana ɗaga darajar bayinsa muminai gwargwadon ƙarfin imaninsu gwargwadon tsoronsu ga Allah madaukakin sarki gwargwadon kiyaye dokoki da ƙa'idoji na Allah madaukakin sarki haka nan kuma yana ɗaga darajar bayinsa waɗanda suke masu ilimi musamman idan ya kasance suna aiki da wannan ilimi duk da irin wannan falala da ilimi yake da shi sai kuma Allah madaukakin sarki ya ja kunne akan cewa kar a haike wa ilimi akan abin da ba a sani ba Allah madaukakin sarki ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula kar ka haike wa abin da baka da sani akan shi kar ka faɗi abin da in an tambaye ka baka sani ba ka faɗa da ra'ayinka da tunaninka a'a ilimi ba wai abin da ni na kirkiro ko muka taru muka kirkiro bane ba yanzu ilimi wani abu ne wanda yake gadon shi ake yi in na ce gado ba ina nufin uba ya mutu ya bar wa ƴaƴansa gadon ilimi ba sai ina nufin cewa hanyar ilimin karan kanta bai yiwuwa yanzu ni kadai in samar da wani sabon al'amari face da na bi wata salsala da waɗanda suka gabace ni sun kafa dan ba akan al'amari shi sa yake da kyau abin da ka sani ka shige shi wanda baka sani ba to kar ka sa bakinka a ciki domin a cikin hakan akwai tsoratarwa da Allah madaukakin sarki yayi muhimmancin ilimi ya kai Allah madaukakin sarki yayi wa annabinsa umarni da cewa ya roki Allah madaukakin sarki ya ƙara mishi ilimi wa qur rabbi zidni ilma kace ya Allah ka ƙara min ilimi ka ƙara min sani a matsayin annabta ilimi shine yake gabatar aiki duk aikin da za a yi shi babu ilimi a ciki sai kin gan shi ya kasance kamar jagwalgwalo kama karya lalibe cikin duhu saboda ba a samu ilimi kafin gudanar da wannan ba kuma alqur'ani ya nuna mana haka Allah da yace fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika wal mu'minina wal mu'minat a karan farko sai aka ce fa'lam ka sani annahu la ilaha illa Allah ka sani cewa babu wani abin bautawa da gaskiya sai Allah sai aka ce wastaghfir li dhanbi ka nemi tuba ka nemi yafiya ga Allah madaukakin sarki akan zunubin da ka aikata ashe ilimi shi yake zamantowa jagora abu na farko kafin aikin da dan adam zai aikata wannan duk yana daga cikin abubuwa da suke nuna mana muhimmancin da ilimi yake da shi addinin musulunci da ya umarni da a nemi ilimi bai ce kawai a rike shi a matsayin ado a matsayin riga da za a rataya a matsayin sarƙar wuya da za a sa a matsayin kwali da zan jera a ɗaki in ce nayi kaza nayi diploma nayi digiri nayi kaza duk wannan ba shine abin da ake so ilimin ki ya baki ba abin da ake so nagartaccen ilimi idan ka samu ya zamanto maka jagora ne da za ka yi aiki kar ya kasance kana faɗin shi da baki za ka karanta a rubuce amma an ganka aikinka daban Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allah an taqulu ma la taf'alun ya ku waɗanda kuka yi imani me yasa kuke faɗan abin da ba ku aikatawa ma'ana mutum ya kasance ya nemi ilimi zai yi kira zuwa gare shi amma shi bai wa'azantar da kansa yayi aiki da wannan ilimi da Allah madaukakin sarki ya azurta shi da shi ba hadisai
ingatattu daga sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna nan burjud da suke nuna mana kwadaitarwar da addinin musulunci yayi na a tashi a nemi ilimi da kuma irin gwaggwaban ladan da Allah madaukakin sarki ya tanadar wa masu neman ilimi. Hadisi ya inganta daga Abu Hurairah radiyallahu anhu yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhala Allah lahu bihi tariqan ila aljanna. Duk wanda ya dauki wata hanya ya bi wata turba ba dan komai ba sai dan neman ingantaccen ilimi da zai amfani rayuwarsa ya amfanar da al'ummansa, ya zauna da Allah lafiya, ya bi dokokin Allah, to Allah madaukakin sarki zai sahala mishi, zai sauƙaƙa mishi, zai buɗa mishi hanyar da zai bi ta kai shi zuwa ga aljanna. Ma'ana wannan ilimi da yake ma zai kasance mishi haske ne da jagora na zuwa ga Allah madaukakin sarki lami lafiya. Haka nan Abi Huraira ya kuma rawaito wani hadisin ingantacce wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa dan adam idan ya mutu dukkanin ayyukansa suna tsayawa cik sai abubuwa guda uku. Daga cikin wannan abubuwa ya lissafa da cewa ko ilimi wanda mutum ya bari da zai kasance ana amfana da shi bayan babu numfashin shi. Muna gani irin yadda Allah madaukakin sarki ya azurta magabatan wannan al'umma da damammaki na musamman da suka bar mana gado na ilimin muka wanda muke amfana da shi yanzu cikin sauki da sauƙaƙewa. Har kullum muna karantawa, muna kyautata san Allah madaukakin sarki yana isan musu da wannan lada domin wannan magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za ta faɗi ƙasa banza ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna ilimi a aikace da kwadaitarwa da a koye shi, inda idan an zo an yi yaƙi ya tabbata cewa lokacin da aka yi yaƙin Badr an kawo ribatattun yaƙi. Idan kana so ka fanshi kanka a matsayin waɗanda su Allah ya ba su wani ilimi na karatu da rubutu da a cikin musulmi ba su da wannan sani din, ba su da wannan ilimin, sai a sanya cewa ga wasu adadi na mutane an yanka maka, ga mutum 10 ka koyar da su wani ilimi na musamman, in suka koya daga gare ka wannan fansa ne a gare ka, za a sake ka, ba za a je ka a matsayin bawa. Wannan kadai ya isa nuna mana misalin yanda banza Allah sallallahu alaihi wasallama ya buga a zahiri a aikace na muhimmancin da koyon ilimi yake da shi. Kuma mu gane anan idan ana magana akan ilimi, to lallai ilimi na addini shine yake zuwa a mataki na farko domin shine jagora da haske na rayuwa. Sai kuma ilimin da zai biyo baya wanda mutum zai kasance ya same shi ne domin ya hidimta wa rayuwarsa ko ya hidimta wa al'ummarsa ta hanyar neman yardar Allah madaukakin sarki. In har mutum ya yi wannan ilimi domin neman kusanci da Allah, domin neman yardar Allah, domin samun lada ko neman lada, to lallai yana cikin irin waɗannan falaloli da Allah maɗaukakin sarki ya ambata, manzansa ya alƙawaranta bisa magana mafi inganci ta malamai. Malamai suka ce, Allah maɗaukakin sarki da ya bari a cikin Alƙur'ani mai girma, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa, ya tabbatar da cewa a cikin halitta ta sammai da ƙasai da bambanci da yake tsakanin dare da yini akwai wasu ayoyi, abin duba, abin izina, abin tuntuntuni ga waɗanda suke masu hankali. Sai malamai suka ce ashe kenan a halittar sama da ƙasa akwai bukatar ɗan adam ya yi bincike, ya yi tunani, ya yi amfani da nasoshi, ya yi amfani da abin da yake gani na zahiri bisa tunanin da Allah maɗaukakin sarki ya azurta shi da shi domin ya gano wasu al'amura waɗanda yake da ba su kasance a fili ba, ko an gano bakin zaransu ba a yi zurfi ba, ya yi zurfi a cikinsu. Don haka ashe in har Allah maɗaukakin sarki zai nuna wannan a matsayin misali na abin da ɗan adam zai tafiyar da tunaninsa a kai wurin tuntuntuni a kan halittun Allah maɗaukakin sarki, ashe neman ilimi a wannan ɓangaren shi ma yana da asali kuma yana da tasiri. Wannan akan abin da ya shafi ilimi kenan na science, watakila za a iya cewa ko makamancin haka. Akan abin da ya shafi ilimi na gudanar da rayuwa da yau da gobe, Nana Aisha radiyallahu anha ta rawaito hadisi inda tace lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira ya koma Madina, wata rana yana tafiya sai ya ga manoman dabino suna yin wani al'amari wanda yake ya shafi noman su, abinda ake cewa kilili a Hausa. Suna yin wannan abin sai ya hana su. A fahimtar sa da ganin sa su bari kowace bishiya ta fito a kankin karan kanta bisa tsiranta. Bayan nan
sai aka cire 'ya'yan dabino aka kawo, sai aka ga bai yi kyau yanda aka saba ganin yana yi ba. Sai manzo Allah ya tambaye su, me yasa dabinon yanda aka saba ganin sa bai yi kyau yanda aka saba a shekarun baya ko kuma a iri na baya da ake samu ba? Sai suka ce